sannan masoya sun yi wacin cinun da kowa ya zo yana so ya zo ya ga Nura M Inuwa. Da yawa muryar Nura M Inuwa suke ji amma ban san Nura M Inuwa ba. Sannan ka kira ni a waya na sa a makin ha wani ma yana ba Nura M Inuwa bane daga baya kuma ta kai ne. Sabida Allah da ikon sa mu dai a kullun muna ƙara godewa Allah a wannan gida sai dai sabanin sha'anin rayuwa yau kana naka Allah yana nashi amma daga zuciyar mu bamu taba yin ƙarya daidai da wani bako zai zo mu sanar ba billahi allazi bai zo ba sai dai a samu wani akasi na daban dan haka masoya Nura M Inuwa zai gabatar da aikin sa yau da gobe a wannan gida a wannan fin da zamu haska fin din kamfanin su ne mai suna Dafin So gobe ma yana nan sannan kuma kar ku manta ina ƙara gaya muku rana ita yau akwai rahama sadau da hewaran jarumai sai mun ci gaba zan gaya muku hewaran jaruma dan haka Nura M Inuwa bismillah assalamu alaikum ƴan uwana masoyana ina muku sallama irin ta addinin musulunci sannan ina mai neman afuwar ku na akasi wanda aka samu na wancan lokaci da aka sa zan zo ban samu na zo ba ina neman afuwar ku sannan ina mai jaddada muku cewa insha Allah kamar yadda yau na kasance da ku gobe ma insha Allah ina tare da ku sa'anna ina alfahari da daukacin masoyana masu suna tare da ni ina godiya da hakuri da kuke yi da ni nagode nagode Allah ya ga jama'a ku tafa ni to ina zuwa dinsu to masoya ni ma kuma zan roƙi alfarma a gobe dukan wani wanda ya daga wayar sa